Tom, barkamu da zuwa wani sabon shirin wanda yau za mu duba conversation, hira kenan. Conversation, hira. Misali, Musa good morning. Malam barka da safiya, ko Musa barka da safiya. To shi kuma Malam Bala shi ma ya ce good morning, how are you doing? Barka da safiya, Musa ya kake? Sai Musa ya ce I am fine, thank you. Ina lafiya, na gode. And you? Kai ma kana lafiya? Sai Malam Bala ya ce yes, I am fine too. Ni ma ina lafiya. Sai Musa ya ce this is my brother Nasir. Nasir, this is Malam Bala, our maths teacher. Sai ya ce Musa, wannan dan uwana ne Nasir. Nasir, wannan Malam Bala ne, malaminmu na ilimin lissafi. Sai Malam Bala ya ce pleased to meet you. Where do you come from? Na yi farin cikin haɗuwa da ku. Daga ina kuke? Musa, from hospital. Our grandmother is hospitalized. Daga asibiti muke. Kakarmu ce aka kwantar a asibiti. Sai Malam Bala ya ce since when is she hospitalized? Tun yaushe ne aka kwantar da ita? Musa, 2 weeks ago. Sati biyu da suka wuce. Malam Bala, wish her a quick recovery. Ina yi mata fatan samun sauƙi da wuri. Musa, thank you sir. Na gode Malam. Malam Bala, Nasir, I like your brother Musa. Ina son ɗan uwanka Musa. Sai Nasir ce really, why do you like him? Ko me yasa kake son shi? Bala, he is very smart and hardworking. Yana da himma da ƙwazo sosai. Nasir, yes, he want to be a doctor. Haka ne, ai likita yake son ya zama. Malam Bala, that is good. Haka yayi kyau. Musa, thank you sir. Na gode sosai Malam Bala. You are welcome. See you later. Ba damuwa, sai an jima. To wannan shine hirar tsakanin malam da ɗalibi da kuma ɗan uwan Musa Nasir kenan. Kun yanzu kuke kallon mu, za ku iya following ɗin mu, ku like ku sharing don wanda ba san ana yi ba su san ana yi. Na gode, sai an jima.